Allah ya ƙara girma. Hajiya ta ce amin. Hajiya na mamakin hali irin na Jana, kowane lokaci ta yi mata abu ta ringa yi mata godiya kamar ba yarta ba. To ai ba wani abu bane don na yi mata bajinta, tunda in ban manta ba waye zai mata, amma ta rinka jero godiya kenan. Jana kenan. Jana ta shiga makaranta da sa'a don ta samu haɗin kai sosai a wajen malamansu, sun ba ta kulawa ta musamman dangane da irin himmar da take badawa wajen karatun. Tana tsayawa kai da fata ta abin da ya kawo ta makaranta, ba ta biye wa ƙawayenta ringa wasa da ba zai amfane ta ba, don haka ta ƙara jan ra'ayin Hauwa, ita ma ta dage da karatu. Kullum suka koma gida bayan sun gama 'yan aikace-aikacen su, nan za su ufa da tilawar Alkur'ani da aka yi musu, shi yasa suke ɗaukar na farko, Hauwa ta yi na biyu. Mafi akasarin 'yan matan ajinsu ba sa shiri da su Jana da Hauwa saboda ƙoƙarin da suke da shi yasa suke jin haushin su. Ranar wata Laraba, bayan malamin su Malam Bala ya gama musu karatu, ya fara tambaya akwai mai tambaya, duk ajin su kai shiru, sai Jana ta ce da shi, Malam ina da tambaya. Ya ce to yi tambayar ki. Ta ce, Malam don Allah ina son ka gaya min mutumin da ya kasance ba shi da buru da ya fi ya cutar da kai kuma yana tare da kai amma masoyinka ne, to Malam me ya dace da kai wa mutumin nan in ka haka ne? Malam Bala ya murmushi ya ce, Jana, shi mutum duk wanda Allah ya haɗa ka da shi kake tare da shi, ka san halinsa ba mai kyau bane, bai kamata kai ma ka nuna mai ka san abin da yake ba. Addu'a za ka ringa yi mai Allah ya shirye shi, ya sa ya gane gaskiya, ka ci gaba da yi neman tsari da shi, sai ka ga Allah ya kare ka, kuma shi ma Allah ya shirye shi sakamakon addu'ar da kake mai. In kuwa kace kai ma nuna mai zakai, kai ma ka iya fitina, to sai ka fara dulmiyar da shi zakai tun da ba tsoron Allah yake ba. Malam Bala ya ce, kin gamsu da bayani na? Na gamsu Malam. Jana ta ce, Malam na gane duk abin da kake nufi, amma dai kai da ake niyyar cutarwa in ka ɗau wani matakin da zaka kare kanka ba laifi. Jana, ba laifi, amma ya kamata kai haƙuri ka bar wa Allah, shi zai fidda ma haƙƙinka da dan sakariyar Allah ta fita mutum. In ka dogara da Allah ya ishe ka, in ka tsaya a ƙofar shi zai riƙe ka dogara ga Allah ya fi dogaro ga mutum. Allah shine ubangijin da ya halicci mutane da dabbobi da tsuntsaye da kwari da sama da ƙasa da taurari da tsirrai. Shine ya halicci dare da rana, ya yi duniya da lahira, ya yi wuta da aljanna, ya ba mu rai da lafiya da ikon tafiya da kwanciya da ikon magana da dariya. Yau ba mu aron rayuwar duniya, to don me mu ba za mu bauta wa Allah ba, mu ji tsoron shi, mu bi dokar shi? Wannan shi zai tserar da mu daga halaka in har muka bi wannan tsarin. Shi yasa duk wani lamari ka dangana shi ga Allah ya ishe ka. Ina mai jan hankalinku da ku zama masu gaskiya da riƙon amana, da zama da ɗan uwanku wanda Allah ya haɗa ku a bisa gaskiya. Alhamdulillah, kun gane ko? Suka ce Jana ta ce, Malam mun gode. Bayan sun yi Fatiha nan kowa jikin shi yayi sanyi. Waɗanda suka kullaci Jana da Hauwa suka shiga ba su haƙuri, suka nuna musu kuskuren su ma suka ce ai ba damuwa, ba wani abu bane, dama rashin fahimtar juna ne, tunda sun gane Allah ya ƙara haɗa kanmu. Sami dukkan suka ce amin. Haka suka ci gaba da gabatar da karatunsu a makaranta. Suna aji na farko da suka sauka a sabuwar shekarar nan. Alhaji Hamisu ya ce, ina mai tabbatar ma da wannan alƙawarin da na ɗauka sai na cika burina ɗayan bayan ɗaya, sai na ga bayan dukkan zuri'ar Alhaji Musa. Wannan yaron Ahmad shine matsala, dama shi ma na sa a yi maganinsa. Yanzu saura aikin mu ɗaya, mu san yadda za mu yi da Hajiya Hajara da Murjanatu, su ne suka rage mana. Alhaji Jinare ce, don wannan mai sauƙi ne, ai dan su lafiya ne. Ai abin da nake so mu saurin shigar da kudaden nan bankin mu ware iya abin da za a ba Oga Gargu na aikin su. Alhaji Hamisu ya ce, dakata Alhaji Tijjani, kai a ganin ka yadda abin da suka yanka mana haka za a ba su? Ai abin da ba zai yiwu bane. Kar fa ka manta mun fi kowa shan wahala a aikin nan, to kuma ya za a ce za mu kasa kuɗi kashi biyu, mu ɗau rabi mu ba su rabi? Sam haka ba zai yiwu ba. Za mu dai tsakuri abin da ya sawwaka mu miƙa musu. Jira nake su kammala mana aikin mu sai mu san abin yi. Alhaji Tijjani ce, Alhaji Hamsu kar mi wa Oga Gargo haka, ka san ba shi da kyau, ba karamin aikin shi bane akan kuɗin nan ya hallaka mu, dan ka san ba imani ne da shi ba. Ina guje mana irin artabun da zamu shiga da shi in har muka yi kokarin danne mai kuɗin shi. Alhaji Hamisu yayi wata irin muguwar dariya. Alhaji Tijjani, kai kake tsoron Gargu, amma ni ko kaɗan bana tsoron shi. Ni ma nan da ka gani shegen kaina ne, ba abin da ba zan yi aikata ba in har na ga mutum na neman shigar min hanci da kutundune.
dan kankanin lokaci shi ma kanshi Alhaji Tijjanin sai da ya tsorata da jin kalaman Alhaji Hamisu. Cikin sauri ya ce, haka Alhaji Hamisu, na san zaka iya, amma ka san oga Gargu karshe ne duk yadda kake tunanin kanka ya fi ka, tun da shi wannan aikin shi ne, ba shi da wani aiki sai shi, kaga ba za ka haɗa kanka da shi ba. Alhaji Hamisu ya ce, har yanzu Alhaji Tijjani baka fahimce ni bane, na san oga ya fi ni kwarewa a wannan harkar duk da kasancewar ba aiki na bane, amma ni ma ina buƙatar hakan ta taso min, ba abin da ba zan aikata ba. Ya kamata a ce kai zaka ba wani labari tunda tun ba yanzu ba, ka san ni, ka san halina, ka san ko ni waye, ka fahimci abin da nake nufi. Na fahimta, saboda haka ba yadda za a yi mu ɗau kuɗi mai tarin yawa mu basu, ba wani amfanar su zai ba. Giya za su sha da wiwin su ba kadangarin bariki, su ba karambarin bariki, kafin sati 2 sun kare an neme su an rasa. Alhaji Tijjani ya ce, haka ne, shi dai ya san Alhaji Hamisu ba zai iya da su oga Gargu ba, ya dai faɗa ne kawai, ya san irin hukuncin da za su fuskanta in har haka ta faru. Birnin Kalba. Sumayya na zaune a falo, ta shiga cikin dogon tunani na rashin samun iyayenta a waya. Gara shi jin daɗin jikin da take na kwana biyu, kullum sai ta tashi da faɗuwar gaba da yawan damuwa. Kwana biyu bata da sukuni ko walwala. Sultan na kusa da ita sai faman kuka yake, amma bata sanya yanayi ba saboda ta shiga cikin dogon tunani. Cikin Umma Hani ta karaso falon, sai ta yi ganin Anti Sumayya a zaune a wajen, amma sai kuka yake, bata san yanayi ba saboda dogon tunanin da ta shiga. Umma Hani ta yi kiranta har sau 3, anti anti anti, amma ina, sai da ta karasa gare ta taba ta sannan ta yi saurin firgita. Ta ce, anti, tunanin me kike? Sultan na ta kuka, gashi a kusa da ke. Sumayya ta yi ajiyar zuciya ta ce, ban ji kukan shi ba Umma Hani. Ta ce, gashi a kusa da ke, amma ki ce baki ji kukansa ba? Allah, ban ji ba Umma Hani. Umma Hani ta kada kai, to Allah ya kyauta. Ta koma ta ci gaba da aikin ta. Bayan sun kammala komai, suna zaune a falo su duka uku, da Umma Hani da Hadiza da Anti Sumayya. Umma Hani ta ce, anti, kwana biyu kina sa kanki cikin yawan tunani wanda yake nema ya tafar miki da hankalinki. Raziba Sultan na kusa da ita yana kuka, amma bata sani ba, ni da nake kicin har na jiyo, amma ita bata ji ba. Hadiza ta ce, gaskiya haka ne anti, ki rage tunani, wanda yawan tunanin zai iya haifar miki da wani ciwon. Sumayya ta ce, Umma Hani, Hadiza, dole ne hankali na ya tashi, kullum na kwanta sai ne mafarkin iyayena da yan uwana, kuma jikina yana bani ba lafiya ba. Dukkanin su na nemi wayar su na rasa, kun san fa yadda za a yi hankali na ya kwanta in ba gare su na je ba. Ga halin da nake ciki, ba hankali na ba zai taba kwanciya ba. Ina son Allah ya dawo da baban Sultan lafiya, in je gida in ga lafiyar yan uwana da iyayena. Kullum da sai nake kwana, da su nake tashi, bani da sukuni ko walwala in ban kasance a tare da su ba. Wasu zafafan hawaye suka kwaranyo daga idanuwanta. Hadiza da Umma Hani suka tausaya mata sosai. Su sun san duk abin da yake faruwa a gidansu tun kafin su taho, suka san abin da ya faru. Yayansu Mus'ab ya hana a gaya mata, sai ya dawo za su je tare, don in aka gaya mata yanzu hankalinta za ta tada, shi yasa ya hana a gaya mata. Hadiza ta ce, anti, ki haƙuri, insha Allahu lafiya za ki same su. Inda da wata matsala ai da kin ji. Umma ta ce, gaskiya insha Allahu lafiya za ki same su, to Allah ya sa, amma tabbas na san akwai wani abu da ke faruwa a family ɗinmu, idan jikina ya bani. Kullum na kwanta sai na farkin su, kuma kowane lokaci baban su ta in ya bugo min waya ba shi da magana, sai dai ya ta bani haƙuri, yana bani baki akan in ci gaba da addu'a ga iyayena da ƴan uwana. In na tambaye shi saboda me, sai ya ce ai yawan farkin da nake da su shi yasa ya gana hankali na a tashi, shi yasa ya ce in ci gaba da yi musu addu'a. Kuma ni na san da wata a ƙasa ɓoye min kawai ake, da ba za a gaya min ko me ke faruwa ba, amma daga jin kalaman baban su kin san da magana. Umma ta ce, anti, maganar ki haka take, amma ni ina mai baki shawarar da ki sa dangana a cikin zuciyarki, ko da wani abu ne ya faru a gare su, ki fara wa Allah, shi zai mana maganin. Ki zama mai yadda da kaddara da duk abin da Allah ya jarabce ki da shi, kowanne iri ne. Yin hakan shi zai kara miki karfin imani a ranki. A matsayinki na musulma, Allah ya jarabtar bawan shi da abu kala kala don ya gwada karfin imanin shi. To me yasa mu bayi a wajen Allah ba za mu yadda da kaddara domin mu kara samun ci gaba a wajen Allah madaukaki ba? An ci gaba da baban Sultan ya ce ki dage da addu'a, hakan shi zai sa ki ga ko menene Allah ya warware shi cikin sauki. Allah ya karfa mana asiri, ya kara mana karfin imani. Amin. Umma Hani, har kin sa zuciyata ta yi sanyi, baki ji yadda na ji daɗin da sai hannun taki ba, ta ratsa min jikina sosai. Shi yasa ake son ka kasance da mutumin arziki a wajen, wanda zai yi
gyara ma rayuwarka, ba wanda zai ƙara dulmiyar da kai ba. In kana tare da mutumin mai kyakkyawar ɗabi'a sai ka ɗau hali mai kyau, haka ma in mai mummunar ɗabi'a ne sai ka ɗau mugun hali. Shi yasa ake so ka zama mai harka da mutumin arziki a koda yaushe, wanda zai inganta ma rayuwa. Hadiza ta ce gaskiya haka Allah ya sa mu dace. Aimin anti Sumayya ta ce na gode da kulawarku a gare ni, Allah ya ƙara zumunci, Allah ya baku miji na gari. Aimin anti. To nan kuma Abdulnasir aboki ne ga Saddiƙu tun suna yara, suna tare, abokan juna ne. Duk inda kaga Abdulnasir za ka ga Saddiƙu. Abdulnasir mutum ne mai mutunci da sanin ya kamata da sanin darajar mutane. Ya kasance ya samo asali mai kyau da kyakkyawar tarbiyya ga iyayensa. Duk zaman da suke da Saddiƙu bai sa ya ɗau ɗabi'arsa mara kyau ba. Shi dai kullum ƙoƙari yake ya ga ya maida shi hanya mai kyau, amma ina, wanda ya nisa baya jin kira. Lamarin na Saddiƙu sai ƙara ci gaba yake. Wani lamari na ƙona wa Nasir rai. Saddiƙu gaban mota zaune yana ta busa hayaƙin sigari. Nasir na tsaye a gefen shi ya zura mai idanuwa yana kallon sa. Yace Saddiƙu, ina son in sanar da kai ya kamata ka ɗauke wannan gurguwar shawarar da zuciyarka take baka akan wannan kyakkyawar yarinyar. Ina mai ƙara jan hankalinka da ka fita daga hanyar Jana. Don Jana ba irin matan da ka saba kulawa bane. Matan bariki. Jana yarinya ce nutsatsiya, kamilalliya, mai mutunci da sanin ya kamata. Bai dace ka rinka tsare ta a titi kana gaya mata kalamai marasa daɗi ba. Hakan ba shi da amfani. Jana ko ba wata alaƙa tsakanin iyayenku, ya kamata ka ɗauke ta a matsayin 'yar uwarka don darajar unguwarku ɗaya. Ko da wani ka gani yana yi niyyar keta mata haddi, kai mai niyyar yin wani abu ne akai, amma ka samu yarinyar mutane ka takura mata, ka hana ta sakat. Saddiƙu ya kamata ka ji tsoron Allah, ka daina abin da kake. Ka san ni dai har abada ba zan daina gaya ma gaskiya ba, don zaman gaskiya nake da kai. Saboda haka duk abin da naga za ka yi ba daidai ba sai na gaya maka. Saddiƙu, to malam ka gama ko kuma da saura? Inda saura in barka ka karasa, in kuma ka gama in ji. Abdulnasir ya ce na gama, ba wani saura. Saddiƙu ya duro daga saman motar ya ce Abdulnasir, na fahimci ka koma sa min ido. Wai bara in tambaye ka, menene haɗinka da Jana? Haɗina da Jana kake son ji? Ƙwarai kuwa. To Jana 'yar uwa ce musulma, kuma ni mai kishin musulunci ne. Duk abin da naga zai cutar da musulmi dan uwana zan iya kare shi, sai iya inda ƙarfi na ya ƙare. Zan ci gaba da addu'a Allah ya kare Jana daga sharrinka da kake niyyar jefa ta ciki, don na san ba son gaskiya kake wa Jana ba. Inda son gaskiya kake mata, ko ni zan ba da goyon bayan ka aure ta don ta samu kwanciyar hankali. Saddiƙu ya ce na ji duk abin da kake faɗa, kuma ka san cewa ni dai in na ce ga abin da nake so to sai na yi shi, don baya fasuwa. To don haka kamar na auri Jana na gama. In dai kuɗi na amfani sai sun mun rana. Kai na san bakin ciki ne ke damun ka. Abdulnasir, yayi kamata a ce ka daina yin bakin ciki haka. Tun muna yara kake nuna bakin ciki karara, gashi har mun girma baka daina ba. Kuma in ka isa, in kai wani ne ka hana na auri Jana. Kamar yadda ka ce ba son gaskiya nake mata ba, haka ne ba son gaskiya nake mata ba. In ma na aure ta, zaman kuncin rayuwa za ta yi a gidan da bautar yarana. Shine aikin da za ta yi min. Abdul, ni na san zafin talauci nake da kuncin rayuwa yake damun ka, kake bin gida kana wa'azi. Don haka ga wannan ka rage zafi. Ya zaro 500 daga aljihunsa ya miƙa Abdulnasir. Abdulnasir ya kalle sama da ƙasa, ya tsina fuska, ya kira sunan shi. Saddiƙu, ka sani duk zafin talaucin iyayena ba mu taɓa zuwa wajen neman taimako ba, daidai da rana ɗaya. Allah kuma muke kai hukunkunmu, don shi zai iya magance mana duk wata matsala da ta dame mu, ba wani ba. Saboda haka alhamdulillah, ne wa Allah godiya, kuma insha Allah ba zai baka ikon cika burinka ba akan Jana ba, sai Allah ya kubutar da ita da izinin Allah. Saddiƙu ya ce Abdulnasir, in son yarinyar nan kake ka fito fili ka faɗa, ba sai ka ringa munafunce ba, kana ɓoyewa ba. Abdulnasir ya ce tabbas maganar ka gaskiya ce. Son Jana nake, ko da magana ni na fi cancanta na so Jana, don na fi ka tausaya mata a cikin halin da suka shiga mahaifiyarta. Don haka ina son Jana, ba zan daina son ta ba har ƙarshen rayuwata. Ina roƙon Allah da ya mallaka min Jana ta zama mallaki na. Kaga yadda zan nuna mata so da gata da kulawa. Saddiƙu sakin baki yana kallon Abdulnasir ya ce gaskiya kam, sai yanzu na tabbatar da kai ɗan akuya ne. Dama ni na san wannan surutun da kake akwai wata a ƙasa. To wallahi bari ka ji in gaya ma, in har ka ban auri Jana a doron duniya ba, to ba ina numfashi. Amma in har ina raye sai na wulakanta rayuwar Jana.
Abdulnasir ya ce insha Allah ya fi ka, ba zai baka ikon cika burinka akan baiwar Allah ba. Cikin zakewa da bacin rai Sadiku ya daka Abdulnasir tsawa ce kai Nasir dakata, wallahi in har kai gaggawar shigar min hanci da kudindine wallahi zan hallaka ka, sai in kashe ka ka bar duniyar in ga ta faɗi. In dai akan jaye na gaya ma ka fita daga gona ta. Abdulnasir ya yi murmushi ya ce ya zibillah, Allah ka kiyaye mu. Ai kai Sadiku baka isa ka ɗau raina ba, sai kwana na ya ƙare, amma kai ai an iska a wani aji kake kai har fa ka manta Sadiku, duk wani shiri da kake shiri na fa sani, ni na san komai naka, saboda haka baka da wani abu da zaka iya yi a kaina, dan na tsaya ga Allah ya ishe ni. Saboda haka ka fi a hankali, ka taka a sani, don wata rana sai ka tausaya wa kanka da kanka. Ina guje maka wannan ranar da zaka wulakanta, zaka zama kai ba kowa bane, don haka ka ji tsoron Allah. Abdulnasir ya kada kai, ko sallama bai yi ba ya wuce. Shi Sadiku bin shi da kallo ya kawai, yana mamakin lamari inan na Abdulnasir. Dama sun saba haka, ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba, amma lamarin ya fi na kullum dagulewa. Sun yi kace-kace da